أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اقتتلوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. الله سكر الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Lahadi wanda ya daidai da 1 ga watan 3 shekara ta 2020 miladiya, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, zamu ci gaba da tafsir wanda muke tsakanin magriba da isha'i. Muna fatan Allah shi ke muke. Allah madaukakin sarki ya ce tilkar rusul, waɗancan manzanni da aka yi bayani baya, faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah ya ce mun fifita sashen su akan sashi, wani yahi wani. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah yayi magana da shi, shine Annabi Musa alaihi salam. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ce mun fifita sashen su wajen darajoji, wani yafi wani. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba Isa dan Maryam hujjoji. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma mun karfafe shi da tsarkin rai, shine Jibril. Walau sha Allahu ma qatatal allazina min ba'dihim, Allah ya ce da Allah ya so wato waɗanda suke bayan annabawancan da ba su yaki ba, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu. Walakin, sai dai su mutane iktalafu, sun sassafa. Fa minhum man amana, daga cikinsu akwai wanda ya imani. Wa minhum, daga cikin mutane man kafara, akwai wanda ya kafirce. Walau sha Allahu ma qatatalu, da Allah ya so da ba su yaki ba su annabawa, da sun zo da gaskiya kowa sai karba. Walakin Allah yaf'alu ma yuridu, sai dai Allah yana aikata yadda yake nufi. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku rika ciyar da abinda muka azurta ku da shi. Mun kabla ayya ace yawmun, tun kafin wani wuni ya zo, wanda la bay'un fihi, babu saye da sayarwa a cikin wani, wala kullatun, babu badadantaka a cikin wunin kiyama, wala shafa'atun, kuma babu ceto. Abu uku ne ba a yansu ranar kiyama, amma saboda zalunci na malamai sai suka dau daya wanda suke so, suka ce ana yi shi, shine ceto. Hey. To in dai ka yadda za a yi ceto ranar tashin kiyama, ka yadda mutum zai ta da akuya ta saida. To ai ayoyin jere suke, la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun, duk a rana guda. Don haka ranar kiyama babu saye da sayarwa, babu badadantaka. Ka ji mutum ya shiga wahala ka taimakai, shine badadantaka, babu wannan ranar tashin kiyama. Wala shafa'atun, kuma babu ceto. Sai ya ce wala kafiruna humuz zalimuna, kafirai dai su ne azzalimai, Allah shi kare. Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum, Allah ya ce Allahu, Allah la ilaha illa hu, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Alhayyu shine rayayyen sarki, alqayyum kuma shine dawwamamme wanda ba ya majiyo mulki. La ta'khudhuhu sinatu wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim.
rahim. Allah ya ce suffasa shi Allah din la takuzuhu sunatun wala nawm. Gyangyadi ko bacci bai kama Allah. Yace lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, abinda ke cikin samai da ƙasar nashi. Sai ya tambaya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne zai yace to a wurin Allah sai ya ce sai da iznin shi. To kuma duk Qur'anin nan babu inda Allah ya ma wani dan adam izini yayi ceto. Babu wurin kaf. Don haka ceto nashi ne duka, kullillahi shafa'atu jami'a, ceto na Allah ne duka. Shi zai ce wa na tafi aljanna wa na tafi wuta. Allah madaukakin sarki yace ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah na sanin abin da ke gaba da mutane da abin da ke bayan su. Yace wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, mutane basu isa su kewaye da sanin Allah ba duka sai abin da ya so su sani. Yace wa sai a kursiyu hus samawati wal ardi, kujera Allah ba gado ba, to ya yalwanci samai da ƙasa. Da za a zo da kujera Allah duniyar nan ba inda za a je ta. Shine wa sai a kursiyu hus samawati wal ardi, kujera Allah ta yalwanci samai da ƙasa. Wala ya'uduhu hifzuhuma, bai gajiyar da Allah kiyaye wanda yake masammai da ƙasa. Wa huwal ali, Allah shine madaukakin sarki al'azim, kuma shine mai girma. La ikraha bid-din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwatil wusqi la infisam laha wallahu samiun alim. Allah ya ce la ikraha bid-din, babu tilastawa a cikin addinin musulunci. Mutum na son aljanna yayi, in bai so yayi abin da ya dama. Don haka ba a ce mutum ya yi radda a kashe shi, babu tilas a cikin addinin musulunci. Ya ce katta bayyana rushidu min al-ghayi, haƙiƙa gaskiya ta bayyana daga hallaka. Don haka kowa ya san abu na daidai, kuma kowa ya san abin da yake ba na daidai bane. Don ba wanda zai sha giya ya zaton lada za a rubuta masa, ba wanda zai karanta Qur'ani ya zaci cewa zunubi za a rubuta. Kaga ashe kowa ya san daidai kenan, sai dai bi ne wahala. Yace fa mai ya kafur bi taguti, wanda dai ya kahurce mu masu ƙetare iyaka. Wa yu'min billahi, yayi imani da Allah. Fa qadistamsaka bil urwatil wusqa, haqiqa yayi riko da igiya amintacciya. Lam tasama laha, babu tsinkewa ga igiyar da ya rika da. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur wal ladhina kafaru awliya'uhum ad-dagut yukhrijunahum minan nur ilaz zulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yace Allahu waliyyul ladhina amanu, Allah shine majibin sallamarin masu imani. Yukhrijuhum minaz zulumati, yana fitta su daga dukkan na kafirci, yana kai su ila nur zuwa ga haske na addinin musulunci. Wallazina kafaru awliya'uhum ad-dagut, wadanda suka kafirta masoyansu sune masu ƙetare iyakaccen da aka yi magana. Yukhrijunahum minan nur, ad-dagutun nan suna fitta masoyansu daga hasken musulunci, suna kai su ila zulumat zuwa ga dukkan na kafirci. Ulaika ashabun nar, irin waɗannan mutane su ne ma'abuta shiga wuta. Hum fiha khaliduna, kuma in sun shiga wuta har abada. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbihi anatahu Allahul muluk. Iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit, ala ana uhyi wa umit. Ala Ibrahimu fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi fa ati biha min al maghribi fa buhita alladhi kafara wallahu la yahdi al qawm al zalimin. Allah sakar al kai, Allah yace alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rajihi, shin ko kaga wanda ya jayayya da annabi Ibrahim a cikin lamarin ubangijin shi? An atahu Allahu al-mulka, dan Allah ya bashi mulki. Malamai sun ce lamaruzu ne, shi dai kawai Allah ya ce ko kaga wanda ya jayayya da Allah Ibrahim, ya jayayya da Ibrahim cikin lamarin ubangijin shi,
an atahu Allahu al-mulka dan yaga Allah ya bashi mulki iz qala Ibrahim tun lokacin da annabi Ibrahim ya ce ma wannan mutum suna tattaunawa ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumitu ubangiji na shike rayawa kuma shike kashe qala sai arnan ya ce ana uhyi wa umitu nima ina rayawa kuma ina kashe to saboda hikima irin ta annabi Ibrahim alaihi salamu mai makon ya ce to kashe mu gani yana iya farawa ta kanshi hikima irin ta annabawa qala Ibrahim sai annabi Ibrahim ya ce masa fa inna Allah ya'ti bish-shams lalle Allah na yana zuwa da rana min al-mashriqi daga mahudatta don haka tunda kana iya yin aikin da Allah ke yi to fa'ati biha min al-maghribi ka zo da ita ranai daga mahadatta ba wai fa'ati bi ghayriha bane fa'ati biha ka zo da ita ranar da Allah ke hidduwa daga gabas ta yamma to in ta ji yamman kai ka hiddo ta daga yamman ta dawo gabas ya buga ya ga abun baiwa Allah ce fa buhitan lazi kafara sai aka di mautar da wannan wanda ya kafirta sai ya rikice rasa yadda zai wallahu la hadil qaumaz zalimin Allah bai shiryar da mutane azzalim sai ya ce au kallawi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala burushiha ala anay wi hadhihi allahu ba'da mautiha fa ma dahu allahu mi'ata amin thumma ba'asa ala kam labist ala labistu yawman aw ba'da yawm ala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wa anzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan linnas wa anzur ila al-izami kayfa nunshiruha thumma nakasuha lahama falamma tabayyana la ala alamu anna allaha ala kulli shay'in qadir Allah sakara alke in baka fahimci wannan bayani ba sai Allah ya ce aukal ladhi marra ala qaryatin ko kuma kamar wani mutume ne da ya wuce wata alqarya wa hiya kawiyatun ala urushaha alhalin ita alqarya ta fada akan gadajanta ma'ana duk wanda ke cikin binnin ya mutu da ya tadda kowa ya mutu ba mai rai ko daya shine sai mamaki kala sai shi wannan mutum ya ce anna yuhu hazihi Allahu ba'da mautaha yaya Allah zai tada mutanen alƙaryar nan bayan mutuwar su shi karatun ke nufi don haka ya Allah zai tada wannan alƙarya bayan mutuwar ta yana mamaki to yana cikin mamakin fa amatahu Allahu take sai Allah ya kashe shi mi'ata amin sai da shekara 100 bai da summa ba asasan nan sai Allah ya tada shi da Allah ya tada shi kala sai Allah ya tambaye ce kam labista nawa ne adadin zaman da kai nan wurin ala sai shi mutumin yace labistu yawman na zanna wannan wuri wuni daya aw ba'da yawmin ko kuma rabin wuni ma ne nan kala sai Allah yace mashi bal labista mi'ata amin yace a kai shekara 100 wannan wurin fanzur ila da'amika kai kallo zuwa ga abincinka dama ya taho da abincin shi da dan abin sha ne sai mu buga misali da shayi da abin da ake hadawa ga shayi ai ko gurasa ko biredi ko wani abu mai kama da haka ya taho da shi da zahi ne yana saman jakkin sa shine Allah ya ce kai kallo zuwa ga abincinka wa sharabika da abin shanka lam yatasanna Allah ya ce bai tsami ba wanzur kai kallo ilahi marika zuwa ga jakkinka wali naj'alaka ayatan linnas dan mu sanya ka ka zama abun lura ga mutane shi sa muka yi haka ya diba ya gaggade abin sha nai ga abinci amma ba jakki sai Allah ya ce wanzur ila al-izami kai kallo zuwa ga kashin jakkin kai kallo zuwa ga kasusuwan jakkin kai fa nunshuraha yadda zamu taro su gaba ne aka taro kasusuwan jakkin summa naksuha lahaman sannan muka tufatar da wannan kashi da nama falamma tabayyana la lokacin da jakkin ya bayyana gare shi yaga ya koma jakki yadda yazo da shi kala sai shi mutumin yace a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir yace ina sanin lalle Allah mai iko ne akan komai yace wa iz qala ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauti ala wa lam tu'min ala bali
ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ اربعة من الطير فصرهن اليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم ان الله عزيز حكيم الله يتي واذ قال ابراهيم تنا لوكتن دا انبي ابراهيم يتي ربي ارني كيف تحيي الموتى الله كنونا مني يدا كتي رايد متتو Allah sai Allah ya ce ma annabi Ibrahim awalam tumin shin baka yi imani ba Ibrahim Allah sai Ibrahim ya ce bala ba haka bane Allah walakin liyadma inna qalbi sai dai nayi tambaye ne dan zuciya ta ta kara natsuwa da ikonka Allah sai Allah ya ce ma annabi Ibrahim fakuz arba'atan min ad-dair ka kama tsuntsu hudu daga cikin tsuntsaye kala daban-daban kin surhunna ilaika sannan ka hada su wuri guda ka dake su summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an sannan ka sanya wato ka sanya akan kowane dutsi daga tsuntsayen nan yanki yanki shine ka kasa su hudu kowane kashi guda ka aza shi bisa dutsi summa du'hunna sannan ka kira tsuntsaya ya ati naka sa'ayan za su zo maka suna gaggawa sai Allah ya ce mashi wa alam ka sani anna Allah azizun hakim lalle Allah mabuwayin sarki ne kuma gwanin hukunci مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الورشي وانتم متم مجكي شيتي أعلم أنا سني انجشي مجكي ننكو مشي النبي إبراهيم الله نيتي مشي وعلم كسني anna Allah azizun hakim lalle Allah mabuwayin sarki ne gudu sai Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi misalin wadanda suke ciyar da dukiyoyin su a cikin hanya Allah Allah ya ce kamasali habbatin kaman misalin kwaya ce guda daya tal ambatat sab'a sanabila sai ta tsarar da zangarku bakwai daya aka shuka sai ta zama bakwai Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba cikin kowace zangarniya sai a samu kwara dari don haka in ka ba da kwaya guda sadaka in dai dan Allah kai to za a baka lada 700 shi sa in ka cire karantawa da wa'azi to babu abu mai lada sadaka Allah madaukakin sarki ya ce wallahu yudda'ifu liman yasha wa Allah yana lallanka sakamako ma ga wanda yake so kaga lada ta fi 700 wallahu wasi'un alim Allah mai yalwa ne kuma sani yace alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yunfiquna ma anfaqu mannan wala azallahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun Allah sakar alkhairi Allah yace alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi wadanda suke ciyar da dukiyoyin su a cikin hanya Allah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan sannan ba sa bin abinda suka ciyar din da gori wala azan ko kuma cutarwa ka ba mutum abu da kai gori ka lalata ladai eh in ka ba mutum sadaka bayan ya ce kace katan banza ne nan ma ka bata ladai sai Allah madaukakin sarki ya ce su mu'minai ba sa bin abinda suka ciyar da gori ko cutarwa yace lahum ajruhum inda rabbihim suna da ladar su nan wurin ubangijin su wala kaufun alaihim babu tsoro akan su wala hum yahzanuna kuma za su yi bakin ciki Allah shi ne makaranta kuma daidai Allah shi ba mu lada kuskuren da muke yi ko nasara su da karanci in Allah ya karanta ma Allah ka albarka ci mu kan barkatu zuwa amu Allah ka gyara halayen mu da dabi ummu albarka qur'ani karanta istighfari mai annabi salati Allah ka gafarta mu al sabr ta mai yayin da mu